Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. Sunana Alhamis. Sunana Jamila Umar na gudu. Wannan shine katin zaɓe na? Wannan ita ce kuri'ata. Zan yi amfani da su wajen zaben Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin ya karasa ayyukan alkhairi da ya saka a gaban shi. Khadimul Islam ranar zaɓe a karo ne. Idan ya rike mu sosai bai saka cewa. Ibrahim ban yi shiruwa. Sakon kana wa Ganduje ake. Assalamu alaikum mutanen Kano. Kamar yadda kuka sani mutanen Kano, wannan shine titin Sabuwar Gandu, wanda ya haɗa anguwanni kamar su Sabuwar Gandu, Dan Maliki da kuma Maidile, shine ya tafi har Kumbotso kafin zuwan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Wannan hanyar ta kasance ɗaya daga cikin hanyoyin da idan mutum yake binta sai ya haɗu da ɓacin rai kala-kala. Hatta mutanen da suke zaune a cikin waɗannan anguwanni sun ta kira domin a kawo musu ɗauki, a gyara musu wannan titin. Abin ya ci tura. Hatta masu ciki idan aka biyo da su wannan hanya komai zai iya faruwa da su saboda rashin kyawun hanyar a wancan lokacin. Amma daga zuwan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin shi mutum ne mai tausayi, imani, mai tausayin talaka, mai saka alkhairi da alkhairi. Nan take ya ba da umarnin a shimfiɗa wannan makekiyar kwalta mai tsawon kilomita 8.3 wanda ta lashe kuɗi kimanin naira miliyan 800. Hakan ya faranta kai ba su kaɗai ba, har da 'yan uwansu da suke kawo musu ziyara, har da mutanen da suke zuwa cikin garin Kano yin siyayya suna farin cikin wannan katafaren kwalta. A cikin addinin musulunci akwai yadda aka yi bayanin cewa duk wanda ya maka alkhairi kai ma ka saka masa da alkhairi. Da wannan ne nake kiran mutanen da suke yankin nan da ku fito kunku da kwarkwatan ku ranar zabe, ku zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin karasa ayyukan alkhairi da ya saka a gabansa na wayannan yankuna. Don haka 4+4.